ina son mijina kamar rai kuma shi ma yana so na haka. Ka cika gaggawa. Ka manta me ka taba ce mu? Yanzu dan zamani kamata a ganin na ji na dauko ruwa na kawo miki. Ina dan zamanin sati guda ka suna jikinka ka ce maka dan zamani ne. Wallahi dole ɗanka sai ya aure kanwata. Kai? Me ya faru? Dan zamani. Banda abinci me za a yi da talaka? Yadda kake jin kanka haka din nan ina iya hunce mai buga da kai. Tsoho. Dan fa kai siriki na nake daga ma kafa amma wallahi da wani ne. Shoki. Wala. Ya buga cacarsa ta daban ce, ya buga lissafinsa na daban ne, ya buga ƙididdigarsa bai je ba, ina yake zuwa kuma ina yake son zuwa. Dan zamani. Kar ka damu, a shirye nake tsaf da zan canza maka rayuwarka. Zan ririta ka da kuɗi, muddin za ka yi min abin da nake so. Inna lillahi wa inna ilaihi. Dan zamani. Sai yanzu na sama daidai. Yanzu ba abin da ya kamata illa na watsar da duk wata rayuwata da nake ƙazamar rayuwa na aure shi. Wai wani irin kallo ne kana mu gidan ne haka? Ban taba ganin irin wannan gidan. A hankali. Na ka san ko mu ci komai ba muka zo. Wai haka ake daurewa za ka yi ko ka dan mu taba in aka ce mata mun koshi. Yaudara, ƙarya, haddama da babakere. Dan zamani. Ina so ki dawo cikin hayyacinki. Kin san mahaifinki gaba ɗaya ɗora guri a kanki saboda ya ga kina da kyau. Dama kai mai kuɗi ne? Kai ai babban kamu ne. Allah. Wallahi bayan na je gidan, wallahi ina hitowa na tadda bayana. Wallahi yau ko ka so ko ka kiyau sai ka bar gidan nan sai ka koma gidan kaka. Sai dai abu wani sarkin. Mashirin shirin Mubarak Bashir Oto, daukar nauyin shirin Idris Keti, mataimakin mai bada umarni Abdallah Nesta Adam, Dorayi bada umarni Muktaka Lazio. Dan zamani. Kai asuwa kenan. A matsayina na mijinta insha Allah. Ya za a yi ka zo ka ɓata min lokacin da a kullum nake jiransa? Ba zan taɓa bari haka ta faru ba. To me ke faruwa malam? Ba zan taba sakinta ba. Duk abin da kuke so, tun daga kan sutura, mota, har iyaye idan kuna so. Kai abokina. Labari da kuma tsarawa Abdul Intelligent. Mun gina soyayyar mu akan yadda da aminci. Amma daga zuwa daya ya zo ya rusa dukkanin wannan soyayya. Kaga kenan ya kamata mu je mu same shi don mu ji me yake faruwa. Na ji dai. Tabbas ya daura jakilin zamu doki inda gudun zai kai shi ba tudun na tsira ba. Sai dai ka bari tabbas kasance ka kalli shirin dan zamani. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel din mai suna Idris Keti. Nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku, za a fara sakin sa ne a kowace Laraba. Dan zamani.